Alhaji, barkanka da zuwa. Yawwa, nama nake so. To in dai nama ne akwai shi karami, babba, kala-kala duk ina da shi. Nama kowane irin dabba ne, in dai dabba ne to akwai shi a nan guri. Kai, amma na sha wahala sosai. Wajajen cin abinci sun kai 18 duk babu nama. Har na fara tsoro ko garin mayu na sauka. A'a, Alhaji ka bar wannan zancen. Babu mayi a garin nan. Kawai suna son nama ne da yawa da yawa. Shi yasa suke kira na ɗan gwari mai kala-kala. Nama kowanne kala ne, nama akwai shi a gurin nan. Yawwa, to a kawo min nama na ci na ƙoshi. To fa, Alhaji karka ci kare na. Haba ɗan gwari, babu wani rainawa da zan yi. A'a fa, Alhaji karka ci kare na. Ba ruwana. Kai dai ka kawo min nama na ci, da kuma ruwan kwakwa mai daɗi. To shikenan, Alhaji ba zan ja da kai ba, bari na kawo ma. To samu guri ka zauna yanzu nan zan kawo maka nama har sai ka ci ka ƙoshi. Kai, amma ɗan gwari naman nan akwai daɗi sosai. Sannan ruwan nan kaɗan na sha na ji shi daban. To fa, Alhaji tun ɗazu nake ta ce ma karkace karena, kuma ka ci sannan ka ci akwai daɗi. Haba, gashi na ci na ƙoshi ban raina ba. Alhaji, a'a fa, ka san na wani dabba ina nufi? A'a. Karena. Haba, menene kuma karena? Alhaji ina nufin karena. Wannan kuma ruwan daɗi burkutu ne. Tab, wayyo Allah ɗan gwari ka cuce ni ka gama da ni. Shi yasa na ji duk idanuwana duk biyun sun fara nauyi. Limshiwa suke suna ƙoƙarin rufewa. Wayyo Allah na. Tab, Alhaji na sha maka harda da jininka mai ƙarfi ne. Inda wani ne ya sha wannan burkutu nawa, da tun ya lafke a gurin nan ya fara barci kamar kasa. Yawwa, danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button yawwa. To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai, don da ku muke alfahari.